ولا أقول لك بابا تبتر سوقي بس كده سيدي كو عندك كلام تدرس بس أنا سوقي أما مورك يبغى تعلم إنسان إلهم على دم كيشة كوكسان شيء ده مودو من جين عند تكايا أوانا تتاونا وان تاريد زايدي سانوسي وانا شيني دموا ساوان دي كيبغا من أجيريا بايا bayan rishir nasarar da suka samu a wasan karshe na kofin kasashen Afrika wanda suka kara da su da kasar Ivory Coast ga tattaunawar yin da ta kaya kamar haka sai dai kawai wanda ke kallon ta zasu ga suna da sauki amma mu da ke bugata ai mun san irin halin da muke sha kuma irin yanayin da muke gani na yanayin fili ko kuma yanayin ɗan wasa da zamu je mu kula da su to duk wani abu ne wanda ya shafi dan kwallo ba dan kallo ba ni a nawa tunani na saran zamu kai wannan wuri sai dai amma ban ba da tabbacin cewa zamu ci kofi ba amma na ce insha Allah zamu kai final to daga